Jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wato ALGAITA MIX TV, channel mai albarka wanda yake kawo muku fashin baki dangane da India Hausa kuma da finafinan American film. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, sannan ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Kada ka manta ALGAITA MIX TV kamar yadda kuke gani a rubuce akan thumbnail namu, ALGAITA MIX TV, tashar ne mai albarka wanda Dr. Pika yake kawo muku recap fashin baki dangane da fina-finan Indian Hausa da kuma American film. A yau kamar yadda kuke gani za mu kawo muku recap wato fashin baki dangane da wannan shahararren film wanda ya fito wanda ake kira Black Adam. Black Adam ya kasance film ne wanda American film ne wanda aka yi shi science fiction wanda ya kayatar sosai, wanda wannan jarumin nan da ake ji da shi wanda ake kira The Rock shi yayi wannan film din. Kuna iya ganin sa gashi nan akan thumbnail, na gaya muku science fiction ne. Mai sauraro ka biyo mu ka ji fashin baki dangane da wannan film din da aka yi mai kayatarwa. An kashe makudan kuɗi daloli akan wannan film din sosai, sannan kuma film din nan ya karbi award sosai a cikin kamfanin Bollywood, wani Hollywood na can America. The Rock kun riga da kun san shi jarumi ne cikakke wanda yake kawo muku fina-finai masu kyau. Ka biyo mu ka sha labari, dan Allah ka biyo mu ka ga ƙarshen wannan bidiyo, saboda wannan fim din ya bada ma'ana wanda ake kira Black Adam. Wannan fim din da kuke gani da yawanci MD Production su suka ɗauke nauyin wannan fina-finan wanda suke yin Superman da sauran irin fim na science fictions. To yadda dai fashin baki yake a wannan fim din, kimanin shekaru 260 bayan daular Rumawa da daular Andalus, an yi wani azzalumin sarki a can ƙasan Arabian countries wanda yake azabtar da bayansa, kamar yadda kuke gani a hoto haka yake sa su tone-tone don su tono masa gwalagwalai da kuma arzikin ƙasa gabaki daya. A cikin tone-tone da suke yi ne har ya kai ga cewa wani ya tono wani gwal, ko da in ce muku diamond, wanda yake dauke da wasu abubuwan al'ajabi dangane da shi. Da ya tono wannan abin ya nuna 'yan uwansa, sai 'yan uwansa suka taru, duk da yake bayi ne gabaki daya, suka taru a kansa kamar za su kashe shi. Ɗansa kuma ya zo ya kwace shi, suka tafi da wannan gwal ɗin, ko in ce diamond ɗin nan, suka kai wa dakarun da aka sa suke kula da su, wato ya tsinto wani abin amfani. Yaron nan ya raka babansa zuwa wajen wannan badakaren nan yana karɓan gwal ɗin nan, ya ja ubansa ya caka wa uban wuƙa ya kashe uban. Kaga badakare ya rike wannan gwal din kenan. Wannan diamond din da ya karba ya je kaiwa shi wannan azzalumin sarkin nan ya karba wannan diamond din, da shi aka narka da gwalagwalai, ya je ya hada wani crown wato hular sarauta wanda ake kiranta hular Saba, the crown of Saba. To wannan hular Saba din nan ta dauki abubuwa na tsafi wanda duk wanda ya mallake ta a nan duniya gabaki daya ya wuce karfin jama'a, kuma zai iya yin duk abin da ya ga dama a cikin fadin duniya gabaki daya. Bacin wannan sarki ya hada wannan hula, sai wannan yaron da aka kashe masa uba, wanda shi ya tsinci wannan diamond din nan, har haka a hada wannan hula, yaron nan yayi wub ya kwace wannan hula daga hannun badakaren nan, ya fita da gudu. Amma ina, sarki ya sa dakaru suka kamo shi, har aka yanke masa hukuncin kisa. Mai sauraro, afon wannan hula da kake gani ita ce hular da aka hada da wannan diamond din da wannan baban yaron ya tsinto, wanda ake kiranta the crown of Saba. To bacin shekaru aru bacin wannan sarki ya mutu, har alƙarya ta wuce, sai kuma aka zo wasu shekaru namu na nan gaba. Mai sauraro, afuwan lokacin da aka kama wannan yaron karami, lokacin da ya saci wannan diamond din, sarki ya yanke masa hukuncin kisa. Haka aka kama yaron nan aka kai shi gaban hauni, wato mai sare kan mutane. Yaron nan aka tsugunar da shi akan za a sare masa kai. Kafin a sare masa kai, ya daga hannu ya nuna triangle, wani abunsu na tsafi wanda ya bawa mutanen gari mamaki. Ana cikin haka an daga takobi za a sare shi kenan, sai yaron nan an sa wukar sai ya bace bat a wajen, aka neme shi aka rasa.
Wato da aka nemi yaron nan aka rasa, akwai wasu guggan bokaye matsafa wanda ba sa tare da sarkin nan, wanda suke zaune a can wata alƙarya daban. Su suka yi wani siddabaru wanda suka ɗauke wannan yaron don sun ga wannan yaron yana ɗauke da wata baiwa. To wa'annan ana kiransu kamar mayu ne. Su suka haɗu suka haɗa ƙarfinsu na tsafi gabaki ɗaya suka sa a jikin wannan yaron. Yaron nan shi ya girma, ya samu wani ƙarfi wanda zai iya tashi sama, zai iya hallaka abubuwan da yake so da duk wani maƙinsa. Shi ya tsaya a matsayin The Rock. Kamar yadda kake gani haka matsafan nan suka sa wannan yaro ya girma ya zama The Rock, wanda kuke gani akan tom nan lamu. Ya samu ƙarfin tsafi wanda zai iya hallaka kowa da kowa. Masu sauraro ku biyo mu ku sha labari dangane da wannan fim din, ko in ce fashin baki dangane da wannan fim mai kayatarwa science fiction, wato Black Adam. The Rock ya zama na alakakai, a yanzu ya zama babban mutum. Sauraro, a nan The Rock ya gama zama babban mutum, tsafi ya shiga jikinsa wanda zai iya hallaka kowa. Da yake inda wannan mayu ko in ce wannan matsafa suka aje shi tun wannan lokacin, kimanin shekara 260 da suka wuce, a cikin wannan kogo ya zauna, baya fita ko ina, a nan yake rayuwarsa, domin bai san yadda duniya take ta canza ba ma. Yana nan cikin wannan waje, yana zamansa a cikin wannan kogo. A kwana a tashi, shekaru aru akwai wata mata wadda da ita da ɗanta wanda ake kira Ahmad, su kuma sun kasance masu bincike ne dangane da irin abubuwan da suke faruwa. To su suka yi karatu a cikin wata takarda, akwai wani crown da ake kira crown of Saba. Shine da ita da ɗanta suka fita neman wannan crown ɗin. Mai sauraro, kada ka manta wannan kogo da The Rock yake zama, wanda aljanun nan ko in ce wannan matsafa suka yi mai tsafi suka ba shi ƙarfi, yake zaune a cikin shekaru ɗaru. Wannan crown ɗin nan yana nan cikin wannan kogon, amma shi karan kansa The Rock bai san inda crown ɗin nan yake ba, yana dai zaune a cikin wannan kogo. Wannan matar kuma ita mai bincike, da ita da ɗanta Ahmad, su suka rika yin bincike, suka gano cewa wannan crown of Saba ɗin nan yana cikin wannan kogo. To shine suka kama hanya suka nufi kogon nan domin su samo wannan crown ɗin. Su a karan kansu ba su san cewa akwai The Rock a cikin wannan waje ba. Sannan an bi tarihi cewa jami'an tsaro na wannan lokacin sun saka matakan tsaro saboda kar a ɗauko wannan hular, wato crown of Saba, saboda zai zama ma duniya fitina a wannan lokacin. Amma Ahmad da mamansa duk wannan bai ba su tsoro ba, suka kama hanya, suka san yadda suka yi har za su je wannan kogo, amma ba su san da cewa akwai haɗari ba, akwai The Rock a cikin wannan kogo wanda crown of Saba yake ciki. Sannan kuma ga gwamnati ta sanya jami'an tsaro sun zagaye wannan kogo, su ma ba su san cewa da The Rock a ciki ba, suna gadin wannan kogo haka kurin. Gwamnati ta sa su ma ba su san wannan dalila. Mai sauraro, za mu tsaya a nan. Idan kana so mu sa maka full video na wannan film, ya kamata ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alaman ƙararrawa. Shi zai ba mu daman sa muku fina-finai na wannan Black Adam. Kada ka manta, sunan channel namu ALGAITA MIX TV. Ni ne naku Dr. Bikas, wanda yake kawo muku fashin baki. Ku biyo mu ku ji ci gaban wannan film mai ban al'ajabi Black Adam. Ni ne naku Dr. Bikas. A danna mana subscribe, a danna mana alaman ƙararrawa. Kada ku manta da sunan channel ALGAITA MIX TV.